ta innamal a'malu binniyat faqala nabiyyu sallallahu ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. ilahi kalikin sammai mai sanya ruwa a koran mai ka zuban hikima raira mai yabo mamudu nurullah. Salatin kare ya yankewa ninka shi ka kara ninkawa nan ga mai kadari uban baiwa Muhammadu ya Rasulallah. Ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. Ya lilbait gaida ku a dole na durkusa gunku ku zuban madadi a taskar ku inda zana yaban Rasulallah. Da shakki tani na gamsu a bar ni da rama a turbar su har da barhama shehu in yasu da jiyar shehu ba zalla. Ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. Sai da bakari ka duba ni ka sa soso ka wanke ni kai mun sabis ka saita ni a cikin lamarin Rasulallah. Assalamu alaika ya munji ka amsa mu ko ba na ji in na rera yabo ko mu ya ji ka karba ya Rasulallah. Ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. Muhammadu ka fi sunaye ya mai magana da tsuntsaye kai kake iya sai wawaye ya sayidina Rasulallah. Barka dai sadu kullu masadu ku kai ne da akaramul kurama ka amsa dai in ta zana yaban ka sallallah. Ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. Ka yarda da ni muradina ka tsarkake duka aikina kar ka bar ni da dai cikin barna ya sayidina Rasulallah. In sauka madina raudar ka inna ma baiti ya birge ka ya sayidina Rasulallah. Ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. Na sha bege a taura kai ake wa yabo a injila sanni sha bege a zabura ya sayidina Rasulallah. Sura ya gaida ka babu ayar da ba ta yabo gunka ya sayidina Rasulallah. Ya bege muradina ka yarda da ni rasulullah. Ahalan bika Maulana ahalan bika ya sayyidina ahalan bika jikan sikila abin ke maka baitoci ga su kamar haka duniya da ta shiga hallaka da zuwan ka gwanin mu ta tsarkaka shekaru 40 tubu haka wahayin ka ya fara iso maka shekaru 23 duka duniyar ka game ta dawarraka shugabani na tsara maka dole ne in
maka, ku taya ni mu tattaba masa, mata da maza sai annabi, yara manya sai annabi, shehananmu suna san annabi, malamanmu suna san annabi, zakiranmu masoya annabi, shahiranmu masoya annabi, majalisar begen annabi, shuwara'u masoya annabi, ambato a hababu na annabi, kowa ka gani sai annabi. Assalamu ala kairuka likilla ganka abdullah ban ki ummutu ba, ya mujin safiya mai kawar da tsiya kai ka zama tafiya ta ba zan fata ba, lokacin ka daban zamanin ka daban ayyukan ka daban ya mujin zainaba, san ka ne da fa'ina kauna ce ta zama jalabina, shugaba gargabar ni a rana, dan Allah kira ni mu gana, dan ummin kana na amina, dan sai dai abdullahi gwanina, shugaba dan su mu abiha, karbi roban da na yi magani ma rasulallah. Ninka shi ka ƙara ninkawa nan ga mai kadari, uban baiwa Muhammadu ya Rasulallah. Malam Abdullahi shehi na gani tsaba a gaban ka na zauna na shigo hadara da so kauna ga sayyidina Rasulallah. Gaida shehu Aliyu zagayya malami na gari, abun koya mai kaunar ya Rasulallah. Shehu Adamu na mu dan yashe kai muke tafiya, a koyaushe ba ruwanmu da masu yin kushe, mun rike kaunar Rasulallah. Abdulhamid majalisa ne masoyi gun Rasulallah.